assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da ku a inda zamu kawo muku akan shi da musamman dangane da bukin ranar dan podio da dandalin matasa wadanda ake sani da Student Academy Forum karkashin jagorancin Maulana Said Ibrahim ko Azizi Zaki da sun kashi da taro na shekara shekara wanda wannan karo sun fara ne a ranar Litinin 21 ga watan Mayun shekara ta 2022 a inda suka fara da kai ziyara a garin Tsagen domin ganin yadda wannan shirin zai kasance a sanadiyar tare da ni Abubakar Usman. Academy Forum ta harkar Islamiyya karkashin jagorancin Sheikh Ibrahim Al-Zakzaki hafizahullahu sun shirya bukin Dan Podio Week a karo na uku wanda ɗaliban manyan makarantu na jihohin Sokoto, Kebbi da Zamfara suka gudanar domin tunawa da gwagwarmayar mai musulunci ta Sheikh Usman Dan Podio radiyallahu anhu. Bukin ya gudana ne a ranar Litinin 21 ga watan Mayu shekara ta 2022 zuwa ranar Laraba 23 ga watan Mayu shekara ta 2022. Ya samu halartar ɗalibai maza da mata na manyan makarantu da kuma makarantun sakandare da na primary, inda a rana ta farko ranar Litinin 21 ga watan Mayu shekara ta 2022 ɗaliban sun fara ne da ziyarar garin Tsagen a karamar hukumar mulkin Gwadabawa da ke jihar Sokoto, inda suka ziyarci gidan mahaifin Sheikh Usman Dan Podio radiyallahu anhu, wato Malam Muhammadu Podio, inda anan ne makwancinsa yake, da kuma sauran kaburukan ƴan uwansa na jini da wasu daga cikin ɗiyansa da ma wasu bayan Allah salihai da ke kwance a gidan, wanda ya haɗa da matar Sheikh Usman Dan Podio wato Malama Maimunatu da kuma malamin Malam Podio wato Malam Muhammadu Jabbo da Malam Zangi, sai kuma Muhammad Sa'ad dan Shehu Usman Dan Podio na farko, Hassan da Husaini, Hassana da Husaina, Halidu da Umaru da Ummul Khair, duk iyane ga Shehu Usman Dan Podio, da kuma Mamuda Gardan, yaron Shehu Usman Dan Podio wanda yake aikiwa da sako. Haka ma ɗaliban sun ziyarci kabarin Malam Jibrilu, malamin Sheikh Usman Dan Podio, da kuma masallacin da Sheikh Usman Dan Podio ya gina, wanda a wancan lokacin inda Allah subhanahu wa ta'ala ya yi ma Sheikh Usman Dan Podio da almajiransa kashafi suka ga ɗakin Kaaba daga nan wajen, inda aka yi addu'a. Sai kuma aka dawo hubbarin Sheikh Usman Dan Podio da ke birnin Sokoto, inda a nan ma ɗaliban sun ziyarci kabarin Sheikh Usman Dan Podio da Rana Asma'u, diyar Sheikh Usmanu da kuma sauran almajiransa da ke kwance a wannan hubbarin, inda suka gabatar da addu'o'i ga Sheikh Usman Dan Podio da kuma jagora Sheikh Ibrahim Al-Zaki hafizahullah ranar Laraba 23 watan Mayu shekara ta 2022, inda aka gabatar da jawabin kammalawa a muhallin Husainiya Sokoto. Babban bako mai jawabi Farfesa Ahmad Mafarani ya gabatar da jawabi akan tarihi da kuma gwagwarmayar tabbatar da addinin musulunci ta Sheikh Usman Dan Podio, da kuma dagowar gwagwarmayar Sheikh Ibrahim Al-Zakzaki hafizahullahu a tsakiyar malaman jami'a. Ya ce gwagwarmayar tabbatar da addinin musulunci ta Sheikh Usman Dan Podio abin koyi ce a irin wannan hali da muke ciki. Tabbas mun yi babban nasara da samun mujaddadi a wannan nahiya, domin koda mutum baya son gaskiya, idan ya ji da'awar Sheikh Ibrahim Al-Zakzaki hafizahullahu zai ce ana son a yi irin abinda Sheikh Usman Dan Podio ne ya yi. Akwai kamanceceniya tsakanin da'awar Sheikh Usman Dan Podio da ta Sheikh Ibrahim Al-Zakzaki, ya ambata. Ya kara da cewa Sheikh Usman mujaddadi ne na addinin musulunci, mujaddadi kuma zaɓe ne na Allah subhanahu wa ta'ala, wanda ba wani ƙoƙari da mutum zai yi domin ya kai ga wannan matsayi, ya bayyana. A nasa jawabi, wakilin ƴan musulmi almajiran Sheikh Ibrahim Kuba Al-Zakzaki na garin Sokoto, Sheikh Sid Manir mai nasara, ya yaba da irin namijin ƙoƙarin da ɗaliban suka yi na shirya wannan biki, ya kuma ƙalubalance su da cewa su yi iya ƙoƙarinsu na kiyaye wurare na tarihi da suka ziyarta ta hanyar adana hotuna da kuma bayanai na wuraren, musamman waɗanda ke nuna karamomi na bayan Allah irin
makwantai wato kaburuka da kuma inda Shehu Usman yayi alwala a saman dutsi har sai da alamar inda ya azagen damarsa da yatsunsa suka bayyana a saman dutsi da inda takon tagwarsa ya bayyana a saman dutsi da ƙarshe yayi godiya ga waɗanda suka takarwar gani wajen wannan taron ya samu nasara tunda farin sai da shugaban wannan dandali na Academy Forum Dr. Ibrahim Yawuri yayi jawabi akan makasudin shirya wannan bukin inda yace sun shirya wannan bukin ne domin mirayawa da kuma tunatar da kuma tunawa da gwagwarmayar tabbatar da addinin musulunci da Sheikh Usman dan Fodio yayi da kuma kamanceceniyar da ke tsakanin gwagwarmayar tabbatar da addinin musulunci da Sheikh Usman dan Fodio da ta Sheikh Ibrahim Al-Zakzaki hafizahullah musamman a irin wannan lokaci da zalunci da lalacewa al'umma ya koma tamkar irin wanda Sheikh Usman dan Fodio ya samu a zamanin sa ƙarshen rahoton kenan Abubakar Usman Al-Mizan TV daga Sokoto arewa maso yammacin tarayyar Najeriya.